Kai daga ina kake? Ana karatu ka tafi. Ko? Zo ka wuce ciki. Ina? Cikin. Oke, wata ko rashin kunya ta kama har ta wuce ma tunanin kowa. To ta kai ma ina kake zuwa in ka tafi? Baba ta ce take min shashaka sayarwa. Shashaka kuma? Shashaka ce ta sha manja. Daina maganar shashaka. Shige ciki ka je kai karatu. Kwamratu. To, ko kuma wayannan daga ina kuke? Wa dama saƙo ne daga 'yan uwanmu can ma'aikunmu ya aiko ni. Ya aiko mu ya ce wai mu zo da Allah waɗannan mutanen a sake su saboda wani sha'anin biki ne ya taso mana. Biki kuma? Ana karatun za su tafi biki ku tashi ku ban guri ba inda za su. To, kai kuma daga na kake yi wani leko kai kake kamar munafiki. Ka zo ka zama guri kai ma ka zo ka zauna. Jika kamar na Allah. Na ji an ce jiya ka je ka saci ragon baiwa Allah. To wallahi daman ragon nan ba nata bane na wani arne ne. To wallahi ka shirya yau dan kai gurin sa. Kai da shi ne ba abin da ya mun zafi dan ba za ka ja mun ba ina matsayin malamin ka a ce nake lalata maka tarbiyya. Mai girma Yesu na tana da laifina. Mai girma Yesu na tana da laifina.